Jama'a barkanku da kasancewa da duniyar mamaki. Abin mamaki baya karewa a duniya. A yau muka samu labarin karen da ya ceci ran jaririn da aka yar. Ku biyo mu a cikin shirin domin jin yadda labarin ya kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Wani kare ya ceci jariri da aka yar da shi a cikin shara. Wannan shi ake kira da abin al'ajabi. Halin karnuka ne yawace da bin bola. Inda wannan karen ya nuna abin al'ajabi da jin ƙai, a inda wannan karen ya fita yawon farauta yana bin bola da wurare kamar yadda karnuka suka saba. A nan cikin shara wannan karen ya tsinci jariri ba tare da bata lokaci ba. Karen ya ɗauki jaririn zuwa gidansu. Daga nan mai karen ya ɗauki jaririn suka garzaya zuwa asibiti. Allah da ikonsa, a sanadiyar karen nan jinjirin ya rayu. Kun ga ashe wani karen ya fi bil'adama jin ƙai da hankali. Mutanen da ba su da jin kai ba su ɗauki ran bil'adama ba akan komai, har wasu kan ce idan sun kashe mutum sun kashe banza. Ku duba misali akan mahaifiyar wannan jinjirin, don rashin imani da rashin jin kai ko wanke jaririn ba su yi ba, amma suka yarda shi a cikin shara. Kai duniya, ina za ki kai mu? Idan har dabba ya san darajar bil'adama, bai kamata a ce mutane ba su san darajar kansu ba. Yanzu haka Allah ya taimaki jaririn, yana nan cikin ƙoshin lafiya. Haka rayuwa take cike da kaddara iri-iri. Shi kuma wannan jaririn haka Allah ya kaddara rayuwar shi. Idan ta iyayen shi ne ba su kiyaye rasa ransa ba, saboda suna ganin ba sa bukatar shi. Kamar yadda aka ce ɗa na kowa ne, wasu daga cikin mutane masu tausayi da suka san darajar yara sun buƙaci a basu yaran, amma hukumar da ke kula da marayu ta ƙasa ta dakatar da hakan zuwa wani ɗan lokaci. Kamar yadda aka ce abincin wani guban wani, wasu na can shekara da shekaru suna neman haihuwa, amma Allah bai basu ba. Wasu kuma sun samu amma suna gudun shi. Duniya kenan. Domin nuna jin kai garin wannan jinjirin, ku yi masa addu'a Allah ya raya shi. Mu kuma ku share ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwa da abokan arzikinku. Mun gode da kasancewa da duniyar mamaki.